Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan Allah, dan annabi jama'a, wannan bidiyon da ake ɗauka. Mun shiga cikin wani tashin hankali ne wanda ya kamata a ce an duba mu. Sako ne guda biyu nake so in bayar. Dan Allah, dan annabi, duk wanda ya samu wannan sako na, dan Allah kada ya gan shi ya kyale. Ya tura shi domin ina so ya yawo guri-guri, ya je gurin jama'a. Ni ina so ma a ce ya tafi har gurin gwamnatin ƙasar nan wacce take mulkin mu baki ɗaya. Sako na farko gurin yan uwanmu ne wanda muke zamantakewa a cikin gari ga baki ɗaya. Dan Allah, dan annabi, in dai Allah ya hore maka abincin da zaka ci wanda ka fi ƙarfin cikinka, na tabbatar da cewa a makwabtanka akwai wanda ba shi da abincin da zai ci ko daidai da na lokaci guda ne. Gashi ta farar ɗaya an ce wai a killace mu tsawon sati guda. To idan wannan cuta ba ta kashe mu ba, ai yunwa ta kashe mu. Yunwa za ta iya kashe mu. Dan Allah, dan annabi, dukkan wanda yake da hali ya taimakawa na ƙasa da shi, ya taimakawa na ƙasa da shi. Allah shi kaɗai ya san ladan da za ka samu, mu ba mu sani ba. Saƙona na biyu kuma shine gurin gwamnatin ƙasar nan tamu. Yanzu dan Allah, dan annabi, an kyauta mana kenan. Ta farar ɗaya yanzu ne za a nuna cewa ana ƙaunar mu? Yanzu ne za a nuna cewa ana ƙaunar mu? Wai akan wata cuta an ce an zo an killace mutane. Lokacin da za a killace mu ba a duba mu ba, ba a san yanayin da muke ciki ba. Lungu-lungu, saƙo-saƙo, yanzu wai an sa hukuma tana bi, tana dukan mutane waɗanda suka fito domin neman abin da za saka a bakinsu. To ka zauna a gida, cuta an ba ta kashe ka ba, ai sai yunwa ta kashe ka. Ba a tallafa mana ba, babu wani tallafi ko ƙwaya ɗaya, sannan kuma an ce za a killace mutane a gida. Wallahi na riga da na sani, in dai za a yi haka, a ci gaba a haka, dole sai talakawa zuciyarsu sun bushe, sai sun fito. To ai gwanda ma ka fita a harbe ka ta farar ɗaya, ka tabbatar da cewa babu wata larura da za ta zo tana cinka a hankali. Tabbas in dai za mu tafi a haka, dole talakawa za su yi zanga-zanga. Ni ma kuma ina ɗaya daga ciki wanda sai mun fito mun yi zanga-zanga, ko mu mutu ko kuma mu yi rai. Dan Allah, dan annabi, duk wanda ya samu wannan sako na, dan Allah, dan annabi, a gimtse